Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu koyi Larabci da Turanci a sauƙaƙe. Darasi na 3, zango na 3. Kamar yadda aka saba, yau ma mun dawo don cigaban karatunmu. Yau kuma za mu koyi yadda ake yin gaisuwa ne. Ga su kamar haka. Marhaban. Hello, barka. Sabahul khair, good morning. Ina kwana. Masa'ul khair, good evening. Ina yini. Taba yawmuk, have a good day. Aini lafiya. Taba laylatuk, good night. Akwana lafiya. Araka qariban, see you soon. Sai anjima ko sai mun ƙara haɗuwa. Masha Allah. Mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don samun shiga azuzuwanmu na ainihin WhatsApp ko kuma samun bidiyoyinmu, a tuntuɓe mu ta wannan namba. Mun gode.